yarjan na zo Madina. Kukan zuciya nake ya annabi yarjan na zo Madina. Na yi kiran sunan ka Allah dan kai ne mai iyawa bayi. Kai afuwa a gare ni domin ni zinubai na suna da nauyi. Allah alwai da gafarta min dan sa waye kai na rike ya mai gaba daya annabi ne asalin gwani na. Ya Allah dan gwalagwalan sunan ka da na shuka kira ni nema. Ya Allah dan cikar buwayar nan makaɗaici ya bani dama. In zo na ziyarar wada sai ce mai baiwa ruhi salama. Ba wani wanda ke bani sai kai yau mala ta gaban suna. Kukan zuciya nake ya annabi yarjan na zo Madina. Na rasa ma mai zan faɗa maka dan ka zarce dukkan zatona. Na rasa wannan irin kirarin zan maka ne ya farin ciki. Na rasa ma mai zan faɗa maka burina. Na haɗe Madina annabi tun da raina ka yarda na zo ba dan hali ba Madina. Na yi hawaye na yi kukan zuci da ya wuce na yi misali. Yarda na zo shine muradi almuku tara asalin usuli. Kwallon kwallo kake gunyilawa habibullah ya koya da fili. Ba wani mai sa mai mukami kun Allah sai kai gwani na. Kukan zuciya nake ya annabi yarjan na zo Madina. Yana daban kace min zo yau din nan na samu sauki. Annabi ni wallahi na shiga babbar damuwa ban masauki. Ai mini lamuni in shigo birnin ka Madina in samu sauki. Na san shugaba na ba za ka ki mun baya abin yabona. Kai ne mai jin tausayi na gane gaban ka ya shugabana. Kai ne ke min babu je ka dawo na san kana gani na. Kai ne mai wadaniya duk wanda yake da kai ma ya guna. Ashhadu na kai dai ta ka ba nabiyin ka ya mai garin Madina. Kukan zuciya nake ya annabi yarjan na zo Madina. Kukan zuciya nake ya annabi yarjan na zo Madina. Ba shakka a garin Madina ake jin daɗi da duk nishaɗi. Ba shakka a cikin garin manzan Allah yake zulwujudi. Ba shakka a garin ake alfarma mai yawa don muradi. Annabi ne masoyin da babu irin sha zuciya ta ya zauna. Na rikice wallahi na maushe dan rashin yin ziyara. Ga raina yana son ya zo har ma gangar jiki na tabara. Kai mini izini in ziyarci mafi kyau sayibul wajen nuna. Harshen zantuka babu mai wara kai da rabu ya mai gidana. Kukan zuciya nake ya annabi yarjan na zo Madina. Me Allah zai yi ba da kai ba rasulallahi kanzil a'azzam. Mene babu sunanka a ciki ya zilman nurul mudalsam. Menene yake sanya ci gaba wannan banda kai ya muazzam. Kai dai ni da an ce wa Allah dan kai zai hasan nan gwani na. Tunda muna da kai mun sani Allah ba zai kimanna mu ba. Min yi tawassuli ne da kai a cikin komai ma aiki ka duba. Ni ka kira ni birnin Madina na zo ba dan hali na wani ba. Dan matsayin ka ya alami na amintaccen rabu dan Amina. Kukan zuciya nake ya annabi yarjan na zo Madina. Abban Fatima
Bilkisu da Zainabu angon Aisha mai Madina. Ya na Khadija sirrin irada mai haƙuri da jin ƙai na bina. An jefe ka dan yaɗa addinin musulunci abin yabona. Rabba da kansa ne zai hukunta amma ka hana shugabana. Yaya kan ne dan yana sa ran wataran za su zo gare shi. Nurilla mai cikar mukami dan abu dallawa mai kamar shi. Annabi yayi dacen akan rundunar jinni duk sun zo gare shi. Sun yarda da Al-Mustafa mafakar bayi mai garin Madina. Kan zuciya da ke ya annabi yarda na zo Madina. Gani na bala gidanka gwanin kyauta ka dan bani nema. In zo nai ziyara gare ka masoyi na ka kira ni nema. Allah dai sarmai sa ka kira ni Madina birni na girma. Fatima tabbatar ce take roƙo a gurin ka abban sinana. Madalla da kai mai shire bayi daga kunci abul batula. Madalla da mai kyan kamala annabi kai ke share kwalla. Madalla da